ne da zango. Gane ni kuwa? Na gane kamar. Ni ne wanda nake tura miki sakwari. Na gode sosai. Yanzu wani hotel ya kamata ku mu je yanzu? Hotel kuma ban gane ba. A ba kike wani abu sai ka ce ba wai abun nan ba. Kana hauka ne? Me ka mai da mu yan fim ko kuma in ce me kuka mai da mu? An gaya muku mu yan iska ne? Ni ne fa me sa miki sakon nan fa? An so ni na aike ka? Kina nufin na sa miki sako na a banza kenan? Na tambaye ka? Ka taba gani na? In ba yau ba ka taba gani na a zahiri? Ba ni account number din kan tura maka kudin ka yanzu nan ba ni. Gashi ba ni. Ni ke ga haka? Zan jure wa kaddara. Ni ke wannan wulakancin? Amma kai din waye da ba za a maka. Kin san waye? Kai waye kai. Zaki san waye ka taba, zaki san ni waye. Duniya yanzu da kai take, kai ake ta yayi, ka san me kake. Ba a gane masoyi in ka riga ka ɗaukaka. Fatan alkhairi muke maka, Allah ƙara ɗaukaka. Allahn nan da ya yi maka, shi zai ƙara yi maka. Allahu ya ƙara ɗaukaka. Alin Nuhu ne da zango, ga alga Adam zango, wanne sarki ake kira? Alin Nuhu ne da zango. Neman suna a duniya, alin ne ko kwazango, dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya. Allah na ina ta hamdala, gare ka nake ta hamdala. Yar mutanen ne za a gari duniya hanya yau. Ba gajiya. Abdul Ahmad ne kwashewa. Ka kwashe ba mutum wannan. Ba har wata kiba kake kara. Ko ka ci kudin makamai ne. Ashe tare da mutumiyar su. Sarki waka fita ta kai ne? Wallahi kin gane ina da wani mitin ne ina so zan fita saboda akwai wasu ayyuka da zan yi ne wallahi. Dan yanzu ma wasu da baki ma na bari a ciki sun zo dan musu aiki to amma ba zan samu ganin su. To dama ina son ganin ka ne amma tunda fita ta kai za mu yi magana ko a tsaye ne. To gaskiya dan dai ke ce ba amma dai ba na me ke tafa da ke. Yauwa sarkin waka dama na je gida Nijar ne. To ina so zan koma sun nuna min suna son ka je za ka musu wasa. Shine na ce. Performance kuma wanda abu yar mutane Nijar gida ba dan gala ba kai ne kuma performance. Ai mu waka kawai muke. To sarkin waka ai sun nuna suna son ka je ne shi yasa na ce. Ya dai kice na muke abin amma ba haka ba ne. Kin san mu irin waƙoƙin sarauta mu kawai mun buga ne a buga a kwashe kawai amma irin wannan aikin san ba na zuwa gidan gana. Garinmu ne sarkin waka ni ma ba gadan nake ya kamata ke. Na san ya ni ma kaina na zauna a garin nan na zauna a sanni ma amma dai dan ya wuce wani taimako guda daya ina ga an samu sai na baki waka ko kuma na miki wakan na baki sai ki je kawai ki amfani da ita. To shikenan sarkin waka na gode. To ba kuma ni barin kara sa ki. To shikenan. Gaskiya kwa dan gaisa da yara ko alawa su je mun amfani da da kai take kai ake ta yayi, ka san me kake. Ba a gane dama abin da ya sa na kira ku gaba kirin so ina so yi magana ne akan wannan kawatan
in na je gidansu sai in ganta da wani. Idan na kira ta waya ba ta ɗagawa, sai na tafi bayan na zo na ganta da wani sai na tafi sai ta kira na waya ta dinga kuma ban san da ke so saboda gaskiya ni na gaji da wannan abin gaskiya. Zan mata magana insha Allah, amma wallahi ni ma kaina na san tana son ka, saboda bini za ta dinga min magana akan ka kaza, amma wallahi ni ma ban san me yake damun ta ba, amma kaka da zan mata magana insha Allah. To ni ban san ya kake so ne ba, ba za ta kai hakuri, za ta ina son ka, amma ka har yanzu ka iya ka. Ba wai da can haka bane. So abubuwan da nake gani gaskiya ni ban gamsu da su gaskiya. To me nake gani? Kamar yadda ne muke bayani a baya, su ne dai abubuwa. In kika gyara babu matsala. To shikenan zan gyara Allah ya yi. Kin ji abin da kawai ta yi ce. Shikenan ke kuma sai ki gyara halin. Shikenan. Yanzu ni zan koma ci. Kike so shikenan sai an jima yawa. Sai an jima kula da gida. Duniya yanzu mana kai take, ka san me kake. Sauƙi ba shi ne dai. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sauke. Na gode. Abin da nake so da kai nura yanuwa, ina so na gaya ma ka yi haƙuri akan wannan abin da ya same ka, kuma ka sani cewa wannan abu kaddara ne daga Allah, kuma ka san jarumanmu na wannan masana'anta duk sun je asibiti domin su jajanta maka, don haka ka yi haƙuri. Kuma ina son da sanar da kai cewa ka san a ɓangaren waƙa ƙani na Umar M Sharif ake yi, amma sanadiyar wannan abin da ya same ka yanzu duniya ta juya kai ake yayi, don haka waƙar biki ce aka zo aka bani contract ɗinta, shi ne aka ce kai ake so ka hau waƙar. Yanzu ga kuɗin 500,000 a account ɗina, sai ka ban account ɗin kan tura ma. Suna duniya alin ne ko kwazango, dukansu sun shahara sun yi suna a duniya. Allah na ina ta hamdala, gare ka nake ta hamdala. Kaji Alhaji ya shigo. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye, abun ba da na gode fa sosai. A kakkada. Nura ya kamata ka ci gaba da shan maganin ka. Kar ka yi wasa. Kaga ba a wasa da ido. Allah ya ƙara maka lafiya. Amin dai ba. Allah ya ƙara maka lafiya. Na gode. Allah bar zumunci. Allah ya sauke. Allah bar zumunci. Ka ɗaukaka fatan alkai. So, zan koma. To shikenan. Allah sauke ku lafiya. Ɗaukaka Allah nan da ya yi maka shi zai ƙare. Wanne sarki ake kira Nuhu ne da zango. So, wata ƙwayoyiyar halitta ce da take shiga cikin jikin mutum da rana. So baya zuwa kudi na saba ko matsayi. So, guba ne wanda yake shiga cikin jinin mutum. Matuƙar wanda kake so baya son ka. So babbar cuta ne wanda idan kana son mutum baya son ka sai zai yi maka, wannan shi ake kira da su. Sagir, mece ce ƙauna? Kala don in zama fofula in yi suna haidu. Ƙauna wata halitta ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ya saka a jikin al'ada. Ƙauna yana ratsa jinin jikin mutum da farko
ƙauna ba ta da mafita a cikin mutum sabanin so. Ƙauna ba ta taɓa barin ɗan adam da samu su abada ba ta taɓa barin jikin mutum ba sabanin so. Wannan ita ce Nuhu ne da zango ga alga da neman suna a duniya alin ne ko kwazango dukansu sun shahara sun yi suna a duniya. Wallahi yanzu motar mu ta sauka. Jar baka da zuwa. Na gudu sannu an yi ni lafiya. Alhamdulillah kwana biyu. Wallahi na dawo ne yanzu motar mu ta sauka. Waƙan nan da ka taimaka min na je na yi ta. To na kai ta na dawo yanzu. Ka nasara. Kan nasara alhamdulillah. Dan rufe idan ka. Ke ta yayi ka san me kake. Wannan fa. Waƙan da ka taimaka min ne na yi. Suka bani kyautar miliyan 1 da kuma babban mota. Shine motar na mallaka ma. Wannan ta wace? Ta kaci. Wannan din? Godiya nake yi. Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah ya ƙara kafin basira. Amin ya Allah. Ai kaɗan kenan daga cikin nasarori kenan. Ai dole ne abin da kai min ne ba zan manta da kai ba. Farkon shigowata kai ka fara taimako na duk wulakancin da aka yi mini kai ka taimake ni ta ya zan manta da kai. Ba wannan ai ba wannan bane ba. Na gode. To na gode. Zai sai je mu je ga mota ko? Za mu je za ka ga mota ko? Don in zama fofula in yi suna a duniya yanzu da kai take yi kai ake ta yayi ka san me kake ba a gane masoyi in ka riga ka ɗaukaka. Barkanmu da haka sannan mu da sake kasancewa ta cikin wannan shiri mai taken daga taurarinmu. Shirin da hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Sabon Salo mita 95.8 zangon FM ta ɗauki nauyin kawo muku. Wanda a wannan mako muke tare da shahararren mawaƙi kuma ɗaya daga cikin fitattu a masana'antar shirya fina-finai wato Hamisu Breaker. Sunana Abba Kutama da zan ja akalar shirin a daidai wannan lokaci. Walida ki shiga zuciyata har abada ni ba zan canza ki ba. Masoyina bebe ka shiga zuciya har abada ni ba zan canza ka ba. Sunana Walida. Sun ki da ƙauna Walida sun guji nina da ke nake kwana a cikin idanuna ba ni riɗa ke na biɗa in kai ki gidana in an mu da aure babu sauran damuwa. Walida. Masu sauraro za su zo su ji cikakken suna da kuma ɗan takaitaccen tarihi. To, ni dai sunana Hamisu Breaker wanda da shi duniya ta sani. To ya aka ka samu wannan suna na Hamisu Breaker? To, na samu sunan Hamisu Breaker ne a wajen rawan da muke zuwa ta DJ wato rawan breaking da yake da dai gaskiya wannan abin da na fi iyawa kenan gaba ɗaya. To idan muka ɗauki wannan suna da kake yi a daidai wannan gaba, ta ya aka yi wannan lamari ya kasance? Mutanen gari ne silar ɗaukakar ka ko kuma a masana'antar ku ce ta shirya fina-finan Hausa suka tallafa ma har ka kawo wannan gaba ya zamanto kai kaɗai ake magana? To, gaskiya ni da na fara waƙa masana'antar mu ta fina-finai bata bani wani
gudunmawa ba dai zan ce gaskiya. Mutanen gari ne haka suke yayi na to dalilin haka ne dai ya saka sannan masana'antar su ma suka ganni suke neman su san wannan waye ne shi sannan suka kira ni. To mutane sukan ce waƙoƙinka ba na fim bane ba, kuma idan ka kai za a saka ma a cikin fim sai a ce ba na sakawa a fim bane. Ya kake ganin wannan lamari kuma ya gaskiya sai yake? To masu sauraro su je su duba cikin fina-finai za su ga waƙoƙina da dama wa'inda aka sassa a cikin fina-finai. To Hamisu Breaker, muna so mu ji amsar wannan tambaya na cewar jama'ar gari suna cewa kai ɗan shaye-shaye ne, kana shan ƙwayoyi da sauran abubuwan shaye-shaye. Ya wannan gaskiyar lamari yake? A gaskiya ni ba ɗan shaye-shaye ba ne, kuma gaskiya ban taɓa yin shaye-shaye ba kuma ba na yi, kuma ba aikina ba ne. Kawai dai ka san akwai wanda Allah zai halicce shi, yanayin suran da Allah ya masa zaka ga kamar yana kama da wannan abin nan da mutane suke faɗa, amma gaskiya zance ne kawai, ni ba na shaye-shaye. An ce an kama ka a wata waka da kai ta ƙasa, ya wannan gaskiyar lamari yake? A kawai dai ana faɗa ne, gaskiya ni ba wanda ya kama ni akan waka gaskiya. Wani sako kake da shi ga masoyanka, kuma akwai wani faifan bidiyo da zaka saka domin masoyanka? Ok, to ina da dai sababbin waƙoƙi da nake ƙoƙarin cirewa domin in faranta masoyana rai, kuma za ku iya samun su akan YouTube channel dina mai suna Onshas TV da kuma YouTube channel namu mai suna 24 Hour, sannan da Sabon Salo TV. Waƙoƙina suna nan, ina muku albishiri da sabon bidiyo na da zan yi mai suna Walida, wanda Oscar ne zai mun directing ɗin aiki. Na mallaka miki da kanin rayuwa, rashin ki zai saka ni a damuwa. A zuciyata kin yi karɓuwa, da ni da ke kowa ya shaida min ya shakuwa. Ki tallafa mini, ranar masoya duk duniya gaba ɗaya. Don haka ne masu nuna muku soyayya taɓa tsammani ba. Yau zan masa fari sosai. Yau za mu kafa tarihi kamar na Laila da Majnun. Da gaske? Na ka karba idan ka. Ka ɗaukaka, fatan alkhairi muke maka. Allah ƙara ɗaukaka, Allahn nan da ya yi maka, shi zai ƙara yi maka. Allahu ya ƙara ɗaukaka. Alin ne ko kwazango, dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya. Amarya, ya na kake kira ta sauri da silinda a hannunki kamar a firgice, na zuwa da ranar nan. Wallahi neman gurin turin gas nake, gas yana nema ya kashe min aure, na ji cin gurin ne na manta sunan sun tura min, gashi nan baya mun quality ko saci ke cikakke baya mun yake karewa. Aurenki ai ba zai mutu ba, akan gas ne zaki ce aurenki zai mutu? Ai ta zo gidan sauki, siyan nagari mai da kuɗi gida, akwai wani babban guri da aka buɗe a nan sabon titi. Almarham LPG gas mai kyau ne mai quality, ba sa dura iska. Idan kika tafi ta wannan titin na Fanshekara, kina sauka a sabon titi, zaki biyo titin Madobi kusa da Abacha Youth Center, zaki ga gurin an rubuta Almarham gas. Kina zuwa nan za su dura miki gas mai kyau, ba iska a cikinsa, ba ha'inci, ga manajojinsu ga tarairaya. Ni ma a can na aika 'yan gidanmu da iyalina suka je suka dubo, dan ya kamata ki garzaya. Gaskiya ki gaggawa ka ayi ba ke. Gare ka nake ta hamdala, zan jure wa kaddara, kala-kala,
don in zama fofula in yi suna a duniya. Duniya yanzu da kai take yi. Kai, gaskiya na ji da wajen wannan naku Almarham ko? Ina kira ga mutane da ku garzayo gidan gas din Almarham ku zo kuma ku samu garabasa. Kamar yadda kuka sani Almarham mun kware wajen cika ma'auni na gas. Idan kuka kawo refilling din ku za mu cika muku shi. Da zama na cewa ba ma yin ha'inci. Duk wanda ya zo wannan gidan gas na dole gobe sai ya dawo. Saboda idan ya je amfani da shi zai ga mun cika ma'auni. Za ku iya samun mu akan wannan adireshi. Almarham LPG gas plant sabon titin Madobi Road Kano. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka 090 66 14 24 25 sai mun ji ku. Ko kuma 070 44 6 000 28 ku iso lafiya. Almarham sai kun garzayo gare mu. Mun gode.